Nice, mutum na kan nice. Amma ya mutum. Amma da yana da wannan ango. Auren soyayya ne ba auren tilas ba. Ina da duka da auren soyayya. Ki duka da wannan soyayya. Ba Allah kowa ya sai. Ba Allah kowa ya sai. Ina da kuma mutum da cewa kina da duka da soyayya. Ya wani bisa billahi. Jama'a. Ya wato. Kida lanko. Ango ka ce da kan kuma da ina so ba ko da kudin shi ne ba ka na da sai mun ci ya ga da ba shi sai amala ku zo ku zauna ku zo ku zauna ku zo ku zauna ku zo ku zauna da ku ba ku ba zauna ko ammo na kan da amala ga malan ku zo ku zauna amala ga malan ga amala amala akene Besti. Balas lagi tu bangka. Wallahi